Lagos. Na? Dan zo za ba. Zaka ban zuba shi a ciki na kan zaki ake. Na'am. Wai shi. Sanyi. Biya kan yoga. Yawa. Wani kullum. Wannan yayi kyau. Zuba shi a ciki na. Madara yogurt. Jamil yogurt, madara yogurt. Aha, kai. Koma. Yaya? Na nawa za a baka? Wannan me a ciki? Wallahi yogurt ne a ciki. Yogurt kuma? Ƙwarai ma kuwa. Na ta yalo ne wallahi. Ka ji ƙato. Yalo. Ban gane ɗata ce a ciki ba. A gwaza ce a ciki. Kamar goruba ce. Karkare na mun hankali mana an gaya man makani na gasa. Ka gane na ta wallahi wannan ce wannan koko ne dan kulli din nan. Babu komi ci gaba da aikin ka kawai. Sai an yi wallahi. Ya ina sana'a zaka dinga gaya min ɗata ce a ciki. Ban gane ɗata ce a ciki. Ni na ta masara kake sayarwa ne. Ban gane masara nake ce. Wallahi na ta tauraci a ciki wallahi. Ka san ana sayar da tauraci yanzu a cikin mu. Da kuma ba sai zaka baka kyale nan tafi sana'a. Wai ba sanan ba. To me za a baka? Ka kuɗi a An baka. gano wajewa. An gwani ma.